danna subscribe kuma ka danna ƙararrawa domin samun ci gaban shi da zarar mun ɗora. Sama da jibona, jikina ya saba in babu jibona, jikina ya saba in babu jibona, jikina ba action akan a ce min, jibona ba ya nan gwamma a ce min, Sadiya ka kabarinki. Kai jama'a, amma dai yaran nan mugayen yara ne wallahi. Me faru? Da kusan 46 na shiga wadda kikin zani. Subhanallah. Yaran nan su suka samu. A'a. Na zuwa. Yanzu dai sanda suka sa mutumin nan da yake ta yawo da buta. Gaskiya mai gida idan wannan zawon ya kiye tsaya asibiti za mu je. Kai, bari ma in same shi. Ba zai yiwu ba masoyi na. Wayo Allah. Kuma na shiga banɗakin. Kin gane? An kashe mu. Kin gaga? Ka ne kin yi dan des. Ka san attini ne. Ba attini bane. Wayannan yaran a leman nan da na sharan nan su suka samu wani magani a cikin leman nan. Wannan lemun da na ba. Barai kuwa. Bala da tajo. Wayo. Sannan Na zuwa. Me kuma wajen fada? Wanda min yamma abin dake. mai gida wannan abunka na in yayi yawa fa za mu je asibiti don ka san zawo shanye ruwan jikin mutum yake wallahi. Ni bari ma in tashin duba ka. Kana ce akai maka bargo bayi sai ka mai gida yau dai wahalar mu ta kai karshe. Yanzu nan da ka gani ina zuwa daga makarantar su tajin wallahi sai ka gani da ƙyar na roke principal din ta amince ta ce ma wannan mawadani ne. Alhamdulillah. Yana abin dariya kuma. Mota kika hawo ko kasa kika taho? Me na dariya kuma? A'a, tambaye da ne miki. Mota kika hawo ko kasa kika biyo? Kasa na biyo. To wayannan yaran sai riga ki dawowa. Sai na gida. Kana nufin Bala da Tajo? A'a, na zuba sa daki na kulle sai kin dawo na baki so. Wato yaran nan ina ganin abun hawa suka hawo, suka riga ni zuwa. Ni ta gurin matsala kakan akwai kwarkwada akwai hanyar tana da sauki in zaka bi ta kafa. Yara sai ka ce yayan garki. Ko a garki aka yaro tsayin na yaran. Ai ya ka take nan. Kadaran wamari dan alaman wahayya. Danna subscribe kuma ka danna ƙararrawa domin samun ci gaban shi da zarar mun ɗora.